ya zama masifa, ya zama bala'i. Yanzu shinkafa yar gwamnati ta zama abin da ta zama yanzu sai na Hausa. A masarauta ne na dace na zan mijinki na aure samari. Kuma shi kin mun Yau ba ina samu abinci dan mun koyi yunwa nake ji wallahi. sai abin da za a yi. Ko shi kake so ka yi? Ai so nake yau na taba ciki na yanda ya kamata. Barin ba kurban. Yawwa haka nake so. Wala so. Ka ba da sama ko dan wake ko tuwo. Yawwa dan wake zaka zo mu. Dan wake. Gidan abinci ne nan. Kuma gurin abinci za a samu dan wake a nan kuwa? Mai kyau ma ai na san ba za a rasa dambun yaɗiya ba da dambun dawa da kwaɗan zogale. Mu je mu kwasa mu je mu gani ko? Ni fa sai na je wajen aiki. Yawwa! Salamu alaikum kai wani. Bawan Allah, so muke kayo mana haɗi irin na ƙauye. Ka zuwa mun so, me kake so kai? Akwai dambu? Kana sai dambu? Dambun ma na dawa. Akwai yaɗiya? Sai dai ku je ƙauye. Ƙauye, ai ka san muka su, za ka lage ƙauye ne? Sai ku ba alama na gani. Ya baka da mandako? Yawwa, shi ne ruwan kuwa. Ya kamata a ɗan kawo da ruwa ko? A irin wannan kake cewa? Ana aiki ne. Ai kamata shinkafa ce wannan ko? Ai mutu haka ne Allah guda. Wannan ya kawo wannan abubuwan ne. Na wanda ya da mu. Gaskiya wallahi wannan gaskiya. Wannan zubu. Ya kake jirgi? Ka dinga sa mutane dan buma na. Allah ya yi zai ta. Kana kawo ma gwada a guri wanda bai fara kana aji irin wannan ba. Ha ba ku ne dan koran mun kwastomomi. Ha mun zo mu ci abinci ne. Barka da zogani. Wanda irin zogani. Wannan irin namu ne. Gashi na kusa ya ga na ƙauye. Wannan haka ne. Ha? wai tukunna ma tsaya ku. Me kuke nufi ne tukunna? Ban Allah yake mana irin wannan. Ya za mu dan dana muke yi a gurin kwazo. Da aka ce mana bindiga da ake cin abinci. Da ake cin abinci kun haukar da aka koya muku gidan daga kauyen naku ku su ko mutane a Me garin ya ce muka zo bindiga an da muka gani ana wallahi tsawon mu saba. Ko mu sa hannu. Sai kun biya ni kudin abinci. Wallahi ba za mu Kamar yadda mu jira wannan mana ka gaba. wallahi ba zan biya kuɗin. Wallahi da suka mutu sama ƙarya. Wallahi ba zan biya ba. Ya za abinci ko rabi ban ci ba a ce mu wai sai na biya kuma duk kana ganin sun zo sun cinye mutane abinci a biya. Daga ƙauye muka zo ba. Me garin ya ce aka zo bindiga ta ake cin abu da Zo ka fita da ruwa. Kaga duk duniya fa zuwa ƙauye an sani ba. wallahi sai kun biya ni. Kai baka zama a ƙauye ba ko? Baka taɓa jin labarin ado da idi ba? To duk duniya a ƙauye an san mu. Koma. To kaga ba mu duk kana da kuɗi. Nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin? Kudi na 750 ne. Me 750? Me wannan? A ƙauye wanda ya ka cika ƙoshi. Dama ita ta kawo kuɗi Allah. In dai ba za mu yi mun dawo. Wallahi ko sai mun dawo. Kallon su kana gaji.